zance ka daɗa shi sau yawan haka a wurin masoyina. Assalamu alaiki ya mafuza lafiza, ya mai isa da daraja maulaci aziza, jika ga Abdalla ya irin jinin azza, sayar da ni da tsayuwar ki cikin ku ummina. Ya umma ya mama, salamar gurewar isa ki kusanci mai girma, salama ki sadar da kanki ga ainun salama, salama ki kuma sallama wa abinda naka nema, ki wanzar da ni ka hadarar murshida abin kauna. Fiye da na iyayena Annabi, ka bani zarafin na yau tafiya a sa'una, ka bani ikon na yau magana da bakina, ka bani damar gani kuma na ji da kunnena, dan kai ake warware min ciwon jikina. Dan kai ake bani cin sha har tufafina, dan kai ake bani sa'a kan sana'ana, kuma dan suturar ka ake suturta aibina, dudan ka ne ake min haka ya masoyina. Domin ka ne aka yi waraka kalamu da malahu, da hasken ka aka shirya al'arshin ka misbahu, asilar ka muka gada wai dama da Allahu, a kadarin ka ne aka yi wasu kursi suna. Mimun hawun mimun dalun ka ne suna, asufa ta zati da su aka shirya gabaina, da su aka girmama na Allah ya ka duba na, ko laifi idan nai da yafuwa wurina. Annabi da jin kanka ne na gawa na tausayin ɗanta, alfarmar ka ne ƙasa ke fita tsiranta, an ba mu sallah guda 50 ka rage ta, to wai me za mu yi domin mu biya ka manzona. Duk abin da za mu yi ba za mu biya ka komai ba, so ko kwa kauna ba za su dade ka komai ba, yabo ko salatin kama ba mu muke yi ba, babu ta inda muka gwada halaccin da kai mana. Gode. Inna tuna da irin yakin da kayo a kanmu, an zage ka kuma an jefe ka dudanmu, an ci maka mutunci da ramar ka ta ishe mu, amma duk da kan baka bar mu ba masoyina. Annabi muna son ka amma ba kamar kai ba, babu abun da za mu ce maka ya farin duba, kai mana abun da nazarin mu ba za ya kawo ba, idan ka biyo ummi wa ruhi masoyina.
suna. Bana cire zato da tsammani na akanka, bana da haufiya kanka, san ina son ka, ko da dai bana jin wani fiye da ku a ruhina. Annabi ka dube ni, wallahi billahi ajwadu bana da kowa, bana da komai a bayan kwabin yabawa. Tunani na yana tuna min ranar wucewa, ba mutuwar nake gudu ba, ina zana kwana. Da na nisa ta fakuri nazari na ya ce min, karda na damu domin Ahmad zai tsaya min. Almar tabbatunku yana baje zatona. To yawa Annabi Muhammad ka kuma share kukana, sannan ka mun littafin da ka saba gurina, kai mun ijaza na zo a gaban ka na tsuguna, in zo in gaishe ka tun kafin a ɗauraina. Zan kuma maka sallama, amma ta ƙauna ce, na san karamcinka tun da na zo za na dace, na san za ka min abin da na biɗa kan na mace, dan sai darka ne Sadiku nake a suna.